barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai farin jini ta Hausa TV. Idan farkon zuwanka kenan ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Auren ƙaddara ko biyayya, littafi na 2. Idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda aka fara ba da labarin Alhaji Almansur mahaifin Abdulaziz. Tunda Alhaji Almansur ya dawo Kano sai ya ajiye maganar neman aiki ya shiga gwagwarmayar kasuwanci. Ba daɗewa Bilkisu ta haifo ɗanta namiji aka sa masa sunan babanta Abdulaziz, wanda tun da cikin ya mata alƙawarin sa sunan mahaifinta in dai ta haifi namiji. Suna kiran yaron da Dadi. Tun daga nan ƙofofin arziki suka ƙara buɗe ma Alhaji Almansur. Ya sai gida mai kyau, ya saya ma kawunsa, ya biya musu aikin hajji har da yayyensa. Tun daga Abdulaziz haihuwar shiru, amma wannan bai sa ya ƙara aure ba. Bayan shekara 12 ta samu ciki, ta haifo 'yan biyu duk mata. Aka saka sunan gwaggo da mahaifiyarta Maryam da Fatima. Ana ce musu Kausar da Kairat. Sannan dadi yana firamare 6. Mansur da ya zama Alhaji Almansur Adam Sa'id Yola, ya zama attajiri wanda sunansa baya ɓoyuwa a garin Kano. Yakan je Yola ya gaida dangin mahaifiyarsa da 'yan uwansa waɗanda har yanzu ba sa ƙaunarsa. Burinsu ma yanzu ta yaya za su salwantar da rayuwarsa su mallaki dukiyarsa suke yi. To Allah ya shirye su. Ana haka aiki ya dawo da Alhaji Salisu Kano. Suka dawo tare da iyalansa da Umma. Dan ta ce ba za ta zauna a Yola ba duk da matarsa ba ta so haka ba, amma ba yanda za ta yi. Sannan yaransu 6, Badiyya, Nuwaira, Iklima, Auwal, Zainab, Ma'aruf. Bayan sun dawo Alhaji Ashiru ma ya dawo Kano. Ya ce ba zai iya zama a Yola shi kaɗai ba. Shi ma da matarsa ɗaya da yara 4. Jabir, Nafisa, Husna, Nabil, gaba ɗayansu Alhaji Almansur ya ba su gidaje, ya saka yaransu a school mai tsada. Wannan ya sa suka ɓoye ƙiyayyarsu gare sa sai a bayan idonsa. Ko da yaushe yaransu suna gidan Alhaji Almansur, suna saka idanu kamar yadda iyayensu suka saka su. Amma dadi da 'yan biyu ba sa isa su je gidansu su sake ba. Don haka ma dadi baya son zuwa saboda shi muskili ne ba na wasa ba. A gidan sun ma sai ya ga dama yake kula su. Wata rana aka wayi gari kawu Alhaji Almansur ya rasu. Mutuwar ta girgiza shi sosai, don kallon mahaifi yake masa, gashi bai taɓa haihuwa ba. Inna matarsa kuma ta ce za ta koma Yola, ba lallashin da bai mata ba. Ta ce ba za ta iya zama ba in har ba malam. Su yi haƙuri, za ta rinƙa zuwa akai-akai duba su. Haka ya haƙura, ta tafi ta bar su da kewarta. Rayuwa ta ci gaba da gudana tamkar yadda ruwa yake gudana a hanyarsa. Dadi ya kammala karatunsa a ƙasar Amurka. Ya zama cikakken likitan mata. Tare da Jabir aka kai su, amma shi ya ƙi mai da hankali akan karatun, sai neman mata kamar bunsuru, ga shaye-shaye. A can dadi ya baro shi, sai nan da wata 3 zai dawo. Badiyya da Nuwaira da Nafisa duk sun yi aure, har ma da yara. Ikilima da Husna su ne 'yan mata yanzu, suna karatu a Kumboso Sa'adatu Rimi College. Ba ma wani ƙoƙari ne da su ba, sai girman kan tsiya da iyayi, su a dole 'ya'yan wasu masu kuɗi. Yanzu ma shawarar da iyayensu suke yi wai za su kai su Ghana su ci gaba da karatunsu. Abdulaziz Almansur Adam ya zama cikakken namiji, kyakkyawa, ajin farko. Dole duk mace mai lafiya ta gansa ta ƙyasa. Sai dai muskili ne, amma yana da sauƙin kai da son mutane. Sai dai baya kula mata don ba sa cikin kayansa. Hazali ma baya dariya a gaban mace. Ya ce yawan yi ma mace dariya yana kawo raini, shi kuma baya son raini.
'Yan biyu ma an zama 'yan mata, su suna SS3 a school. Su ne ke ƙoƙarin zana SSCE a wannan shekaran. A yau dadi ya sauka ƙasarsa ta haihuwa, kowa ya yi murna da dawowarsa, bare ma ƙannensa. Bayan ya huta suna zaune a falo shi da iyayensa da ƙannensa suna hira. Dadi ya kalli Dad ya ce, Dad, 'yan matan ka fa sun girma, sai girma suke ba. Dadi ya ce, Dad, 'yan matan ka fa sun yi girma, sai girma suke, me kake ba su ne haka, kai da mom? Dad ya yi murmushi ya ce, Babana, kai ma baka ga yadda ka koma ba, ka zama handsome, komai naka ya canza. Gaba ɗaya suka saka dariya. Kaya ta ce, wallahi kuwa yaya ka ƙara kyau sosai. Turai ta karɓe ka, da ma mu ma mom ta yarda da ta kai mu yi karatun mu a can wallahi. Yaya dan Allah ka sa baki. Dadi ya ce, a'a wallahi ko ni ban yadda a kai ku. Yanda ake lalata yaran mutane ana koya musu rashin tarbiyya, ai ba zan yarda a kai min ƙanne na can ba. Kausar ta ce, yaya baka yarda da mu ba ne? Ya ce, na yarda da ku, sai dai kin gan ku mata ne, kuna da rauni. Ya ci gaba ya ce, ba za ku gane abin da nake nufi ba, ku yi haƙuri ku yi karatunku a nan gida Najeriya, kun ji? Suka ce, haka ne yayi, dama don mun ga su suna shirye-shirye. Ya ce, to ina ruwanku da su, ku yi harkar gabanku ku dai mana. To ko su ɗin ma wa zai kai su? Kausar ta ce, abban gidansu suna mana, ya ce to Allah ya kiyaye hanya. Ku dai ku yi zaman ku a ƙasar ku yi karatun ku, duk inda mutum yake, in dai ya sa kansa karatu to zai yi. Kun ji? Mom ta ce, a to gaya musu dai, ƙila kai su ji maganar ka, don mu gani suke yi ba mu yi daidai ba. Dadi ya ce, wallahi kun yi daidai mom, su waɗannan me suka sani game da duniya da yadda take tafiya. Haka suka ci gaba da hirarsu cikin fahimtar juna. Bayan wata 3 da dawowar Dadi, su Iklima suka rikice, wai shi suke so, ita da Husna. Sun san halinsa baya son wargi, don haka suka sanar da iyayensa, amma ba wadda ta san ƙudurin 'yar uwarta. Alhaji Ashir ya sami Alhaji Salisu da zancen yana son haɗa auren Husna da Abdulaziz. Alhaji Salisu ya ce Ashir burinsu kenan akan Ikilima. Alhaji Ashir ya ce, to sai dai ka yi haƙuri, ita Ikilima ta auri wani ta bar ma Husna, tunda ni na fara magana. Gaskiya yaya ba zai yiwu ba, sai dai a haɗa musu su duka. Rigima dai har ta kai kunnen Umma mahaifiyarsu, ita ma ta ce sai dai haɗa masa su duka. Washe gari suka kira Alhaji Almansur gidan Umma, suka yi masa bayanin ƙudurinsu. Ya ce to shi ba zai hana ba, amma a nemi Dadi su ji ta bakinsa. Duk abin da ya ce shi kenan. Aiko suka hayyako masa da bala'i, wai don ya ga yana da kuɗi, shi yasa yake neman jawo musu raini wajen yaro. To ba wani gaya masa da za a yi, ya je ya shirya sati mai zuwa ɗaurin aure. Haka Dad ya tafi gida cikin ɓacin rai, don ya san wannan auren ba don Allah aka ƙulla shi ba, akwai wani abu a ransu. Ya samu Mom da magana, da yake mace ce mai matuƙar haƙuri, sai ta ce ba komai, Allah ya sa alkhairi. Sai ma ta rinƙa kwantar ma Dad da hankali. Suka kira Dadi suka yi masa nasiha, sannan suka sanar da shi abin da ake ciki. Shi ma da yake mai biyayya ne, sai ya ce ba komai, in dai su sun yarda to shi ba shi da ja. Dadi ya ce, Allah yi maka albarka babana. Amin Dad, na gode. Haka aka ɗaura aure ran kowa a jagule. Ran kowa a gidan su Dadi baya so. An fara ɗaura ma Iklima sai Husna, da daddare aka kai amare gidan, ba wani armashi, dan Dadi ma ko gurin ɗaurin auren bai je ba. Bai kuma gayyaci kowa ba, sai su Safwan da suka zo daga Yola, tare suka yi karatu a America. Safwan, Sadiq, Jafar suna ƙaunar junansu. Shi angon ma ranar asibiti ya kwana abinsa wasa-wasa. Dadi ya ƙi yarda su haɗu da amaren nasu har tsawon sati 2. Wannan yasa suka wanke ƙafa suka kai ƙararsa wajen Dad. Dad ya ba su haƙuri, ya ce su je gida zai masa magana, suka ce to. Bayan tafiyar su Dad ya kira Dadi ya ce
in ya taso aiki ya zo gida yana neman sa. Ya ce to bayan ya taso daga aiki kai tsaye gidansu ya taho, ya rusuna ya kwashi gaisuwa wajen tsofaffin nashi. Cikin girmamawa ya ce, Mom, ina 'yan biyu? Mom ta ce suna makaranta, to Allah ya dawo da su lafiya. Dad ya ce, ina ganin ka mai hankali babana, ashe ba haka ba ne? Daddy ya ce, Dad, me na yi? Dad ya gyara zamansa. Ɗazu matanka sun zo nan gidan, sun ce tun da aka aura maka su baka taɓa shiga ɗakinsu ba, ba ma su gabanka. Dadi, na san baka son auren nan, ka yi mana biyayya ne kawai, to don Allah ina roƙonka ka ji tsoron Allah, ka bi dukkan dokar Ubangiji, domin aure bautan Allah ne. Ka ga yanzu hakkinsa a kanka yake, dole ne ka sauke, ka daure ma zuciyarka, ka rinka kamanta adalci a gare su, ka ajiye maganar rashin son su gefe, kai ma Allah biyayya, sai ya ji tausayin kai, haɗa ka da wadda kake so nan gaba, ko Allah ya canza maka halayensu na banza zuwa na ƙwarai don ka amfana. To shikenan Dad, na gode, zan yi ƙoƙari in yi haƙuri. Sun tattauna sosai sannan ya musu sallama ya tafi gida. Sanda ya shiga gidan, matan nasa na falo zaune, ya turo ƙofar da sallama ya shigo. Su duka suka miƙe suna masa sannu, ya amsa ciki don haushinsu yake ji. Duka suka raka shi ɗakinsa suka zauna bakin gado. Shi kuma ya shiga bayi don yin wanka. Ɗakin ya burge su sosai, ba wani tarkace a ciki, daga wardrobe sai gado sai madubi sai ƙaton hotonsa shi kaɗai, sai kuma wani shi da 'yan biyu da iyayensa. Sun yi kyau, suna ta kalle-kalle. Ya fito wanka ɗaure da tawul, ya ratayo ƙarami a wuyansa, yana goge sumar kansa. Su duka suka tsira masa idanu, ya ɗan ja ƙaramin tsaki amma ba su ji ba. Gaban madubi ya nufa, ya shafa mai, sannan ya canza kaya zuwa ƙanana. Ya dawo ya zauna kan kujerar madubi, ya kalle su, fuskarsa babu walwala. Da zuwa ya baku izinin fita har kuka kai ƙarata wajen Dad. Ikilima ta ce, ka yi haƙuri, ba za mu sake ba. Husna ma ta ba shi haƙuri, ya ɗan taɓa baki. To na ji daga yau duk wacce ta sake fita ba da izini na ba, in har ba school za ta ba, to za ta haɗu da fushina. Ya miƙe yana duban agogo. Ni na wuce masallaci. Suka ce to a dawo lafiya. Ba wanda ya tanka mawa, ya fice abinsa. Suka haɗa baki wajen kiran jarababbe, dole dai a zauna da mu. Suka tuntsire da dariya har da tafawa. Bai dawo ba sai da aka yi sallar isha. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa, ya kwanciyarsa. Wajen ƙarfe 9 sai ga Husna ta zo cikin kayan bacci. Ana ta wani karya jiki, wai su mata ko kallo ba su ishe shi ba. Sai kuma ga Ikilima ita ma cikin kayan bacci. Cikin mamaki suka kalli juna. Ikilima ta ce, Husna, me ya kawo ki ɗakin mijina? Husna ta kalle ta kallon rainin hankali. Ta ce, mijinki kuma? Canza dai maganar ki yarinya. Ikilima ta ce, Husna, kin sani ni ba kan wallasarki bacci. Aikin sanni sarai. Dadi ya daka musu tsawa. Kun ga dalla malamai, ku yi min shiru, ku daina yi min hayaniya aka. Su duka suka taɓa baki, sannan kowa ta zagaya gefensa ta kwanta, suka saka shi tsakiya. Lokaci ɗaya suka kai hannu za su taɓa shi. Da sauri ya miƙe zaune, su ma suka tashi. Kallon banza ya musu. To da kuka saka ni tsakiya, me kuke nufi da ni? Ku biyun zan kwana tamkar a ƙasar arna? Ya miƙe ya fita. Kun ga ku sasanta kanku tun kafin guri ya ƙure muku, in ba haka ba za ku yi biyu babu wallahi. Ya shige bayi abinsa. Husna ta watsa ma Ikilima harara, banza mayan maza, sai ki kwana. Ta tashi ta fice, don dama Husna akwai zuciya. Alwala ya fito, ya kalli Ikilima da ta cika ta yi fam saboda maganar da Husna ta faɗa mata. Ta yi mata zafi. Ya ce, ke tashi ki yi alwala.
Yanda ta ga ya haɗa rai sai ta miƙe ta yo alwalar ta fito ta je ɗakinta ta ɗauko zani da hijab. Sun yi nafila raka'a biyu ya musu addu'a sannan ya hau yi mata tambayoyi akan addini. Amma ba wadda ta amsa tunda su ba islamiyya suke zuwa ba. Ransa ya masa zafi ya ja tsaki, kai ni dai wallahi ban more ba. To ta yaya za a yi wannan ta ba ma yaranka tarbiyya? A zuciyarsa yake wannan magana. Ya tashi ya canza kayansa zuwa na bacci, ya saka turaren bacci, gado ya haye abinsa, ita ma ta matso kusa da shi don ganin yadda ya koma ƙarshen gado. A mamakinsa sai ya ji tana shafa shi. Ran shi ya ƙara ɓaci. A ƙasar Hausa an san mace da kunya musamman a darenta na farko. Amma ya zai yi tunda matarsa ce, ya kuma tuna nasihar iyayensa ta ɗazu da rana. Dole ya daure ya karɓi tayinta, ya ba ta hakkinta. Bayan natsuwa ta zo musu, sai wani farin ciki ya lulluɓe Ikilima. Tunda take hulɗa da maza bata taɓa samun gwarzon namiji wanda ya iya soyayya irin Dadi ba. Gaskiya yau ta samu natsuwa sosai. Duk da ta lura Dadin farin shiga ne, tana ganin ma yau ne ranar ta farko da ya fara sanin mace a rayuwarsa. Don ta kula ba ma wani iya harkar yayi ba sosai. Amma dai ya yi ƙoƙari. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi mana sharing ɗin shi a group naku na WhatsApp da Facebook. Ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.